Ubangiji muni godiya domin kaunarsa da zuciya daya mu ɗaukaka shi mu yabi sunansa da duk ladabi mu yi tunani akan girmarsa mu yi waƙoƙi kan alherinsa mai sarki mai kauna mai gaskiya ne mai ikon halitta mai jin addu'a bukatar mu duk shi yake tabiya mu karɓe sofa tare da godiya abinci abin sha numfashi da rai lissafin kyautarsa ya fi ƙarfinmu mu taunana ne amma ce ta mu ‘ya'yansa ne bai yashe mu ba yana marmari dai mu yi zumunta jinsa mai yawa ba misalinsa al'amuranmu su girmama shi da bakunanmu mu yi tashi mu bauta masa mu ji tsoronsa gama shi